Masu sauraro assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wani labaran da yake zuwa muku daga Abba Wadinox TV. Tun dawowar shugaban wannan kamfani daga kasar China ya zo da tsarabar farko, kuma tsarabar ta fara aiki musamman a wajen yadda ake yin zane akan abubuwa da dama, wato musamman wajen yanki holders da ake yi a wannan kamfani, wanda kamar yadda ake gani ga kamfanona nan da dama da ma'aikatu da sunayen mutane da sunayen gurare da aka yi wa waɗannan abubuwa. A yanzu haka waɗansu daga ganin wannan abu suna cewa tamkar da a ƙasa waje aka buga shi aka zo da shi, a'a to nesa ce ta matso kusa, domin kuwa a nan jihar Kano a unguwar Kofar Ruwa a layin Saminu Mai Siminti, katafaren kamfanin sarrafa karfe na Abba Wadinox ne yake gudanar da wannan aiki, wanda ko ina kake a faɗin duniya za ka iya garzewa ka zo ka faɗa abin da kake so a rubuta maka a jikin karfe wanda yake koda ya faɗi a ko ina ne za a iya kawo maka, musamman idan an haɗa da lambar wayar ka kenan kamar yadda aka yi ma wasu ga sunan. Haka zalika wannan aiki da wannan kamfani yake ba iya abin da ya shafi karfe ba, a jikin dutse ko akan leda ko ma akan menene mutum zai zuwa da koma menene a yi masa. Sannan kuma ko da a jikin fitilar titi da wannan kamfani yake yi za a iya rubuta ko me ake so a jikin wannan abu. Hatta a wata tattaunawa da aka yi da shugaban wannan kamfani a baya ya bayyana cewa ko da a jikin biro kuma kankantar abu za a rubuta dukkanin abin da ake so kuma a isar da sakon. Wannan na nuni da cewa wasu abubuwan da ake kasu daga kasashen waje kaga kenan nesa ta matso kusa, wanda mutane za su iya zuwa domin a yi musu ko me suke da bukata a katafaren kamfanin sarrafa karfe da babu tamkarsa a arewacin Najeriya, wato kamfanin Abba Wadinox and General Limited Construction. To ƙarshen labarin namu kenan, domin ƙara fito da muhimmancin wannan abu a ko'ina kake za ka iya zuwa domin a yi maka wannan abu da ake yi, wanda dai kamar da aka ga kamfanona da dama suna zuwa ana rubuta musu sunayensu da sauran mashahuran mutane da sauran dukkanin komai. Duka ƙarshen labarin namu kenan. Ka dakata, kar ka fara ma zuwa ƙasar waje, muna da kamfani a nan gida Kano, mu je babu marraba da ayi.